ba, ashe zantukan da kika yi a baya ba gaskiya ne ba. Ni kuna sakankanci kan batun cewa ba kya cutan ba. Soyayyar da kike mini na san ba zai zamo karya ne ba. In kin tuno zancen baya kika ce ba za mu rabe ba. In kuma kin sani in ba ke ba zan iya rayuwa ne ba. In kiji tausayi na ko ba mutuwa ba a rasa cuta ba. Inda ta kwantar ba zan ki cewa ba sanadin ki ne ba. Shan magani ko kuma ruwa ba zai zama can waraka ba. Kin san ba samun saukin so ba wai yawan tunani ne ba. Yawan yin ta sai har abinci har ma da bacci duba. Ni dai cikin raina na aje ki ba wai a can gefe ba. Da farko kin yarda da ni yanzu kika ce ba za ki iya ba. Ki hakuri kuskuren da na yau ba zan sake ba. Laifin da na yi tun farko na ce ina son ki ban karya ba. Na tabbata kin san su tun da ba kaina akan fara ba. Kuma na sani cewa ba kaina zai zamo karshe ba. Inda a ce na aje shi cikin raina fa ban furta ba. Lalle ne in ji daɗin rayuwata ba. Zan so a ce ki faɗa mini gaskiyar maganar ki na duba. Da kika ce ba za mu yi aure da juna kuma ba za mu rabe ba. Sai dai zama na masoya haka kuma ba daidai ne ba. Hakan in mun yaushe ni da ke sama sama ai ba mu da riba. Daga karshe bakin ciki zai biyo baya za mu shiga uku ba. Ko ba domin kanmu ba domin iyayenmu za ki yi duba. Da zarar mun yi waka gare mu kin san ba za mu ci riba ba. Kuma idan za mu yi nazari nan gaba za mu yi mu duba. In kicina akwai 'ya'ya jikoki da za su zo ba martaba. Ikan zantukan da na yi sai ki duba. Aure da ke so miliyoni da ke ba wai shashin ci ba. Ki haƙuri in zantukan da na yi sun bata miki.